te dan a salir. Nanda soran lokaci masu bi mu karbi Yesu dun muna nan da soran zarabi domin lokaci yana zuwa da zamu nemi Yesu amma ba za mu samu ba domin lokaci yana zuwa da zamu nemi Yesu amma ba za mu samu ba. Kadafa baba na kai da na sani, kadafa mama na ki da na sani, da na sani ai babban ciwo ne, da kun sani da fito ba, da kun sani da bakwai ba, da na sani ai yana bayan keya. Samare de mata kwilura kada cuce ku kama shetan yana yawo yana neman mutane ya kawo su dumiya handame wadansu suna da na sani a rayuwansu da na sani ai ya riga ya wuce.
Allah amma ayyukan gani ido suke yi wadansu suna gani kamar suna aikin Allah amma ayyukan gani ido suke yi siyasa suke tara ayyuka a coci Yesu zai ce musu bai san su ba zaka gansu a matasa zaka gansu a sabon rai zaka gansu a zumunta zaka gansu a kwayama zaka gansu a West Brigade zaka gansu cikin Oshas Yesu zai ce musu bai san su ba Siga mulkin babana ba sai masu aikata nufin babana ran da Yesu zai dawo a duniya masu aikin ciki bai san su ba ina kuke magulmata ina kuke masu kariya ina kuke barayi Yesu zai ce musu ban san ku ba Yesu wannan shine gaskiya Allah mu baya canjawa